Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a bidiyon nan na yau. A bidiyon nan na yau zan yi bayani ne akan wani sabon mining ne wanda ake kiran shi da suna CBDC. Idan baka fara mining nan ba, ina mai baka shawara da ka daure ka fara mining, saboda mining sai mai haƙuri. Sannan kamin mu je ga nuna mana yadda mutum zai register ɗin shi, idan baka danna mana subscribe ba, muna mai roƙonka ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa ka zaɓi all, saboda da zarar mun saki sabon bidiyo kai ma ka samu. Da farko dai link yana a description, da ka danna bisa kan link ɗin za ka je ka yi downloading application. Da ka yi downloading application kana danna link ɗin zai kawo ka, kana shiga application zai kawo ka nan, sai ka danna bisa kan create account. Kana danna bisa kan create account ɗin nan zai kawo ka fuska kamar haka, sai ka zo daga nan sama sai ka sa email address, nan kuma sai ka sa password, sai nan sai ka sa referral code gashi kamar haka. Idan ka sa ka gama sai ka zo ka danna bisa kan create an account. Kana danna zai kawo maka abin ga successfully on abin ga create, zai ɗan loading sai kawo maka daga sama, zai kawo maka abin ga account ya riga ya create, sai ka danna login. Kana danna login sai ka danna allow. Kana danna allow zai shiga da kai cikin application ɗin, zai shiga da kai zuwa fuskan mining ɗin kai tsaye kamar haka. Yana kawo ka wuri kamar haka, za ka ɗan scrolling ne zuwa ƙasa. Kana zuwa ƙasa za ka ga daga nan abin ga blocks ɗin da yake reading kenan, sai ya gama reading duk bayan minti 8 ne yake reading. Da ya zo nan, da ya gama minti 8 ka danna kan abin ga receive ɗin nan, kana danna receive wajen da ka ga 00 ɗin nan, za ka ga nambobi sun fara reading a wajen. Da ka danna receive za ka ga nambobi sun fara reading a wajen. Duka nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu, sai kuma waɗansu bayanai sai ka shiga daga ciki, sai ma za ka ga inda kanka. Da ka danna bisa kan wajen i ɗin nan za ka ga ya buɗe maka fuska kamar haka, za ka ga su wallet da sauransu. Sai kuma idan bidiyon ya burge ka sai ka share ma sauran abokan arziki su ma